akwai basu din da kawai tsalle sai ka ji kai haka mai tsoro ko shi mai busilla kenan shi ne mai busilla sa'a dai wato kasan alalurori akwai lalura kaga dai wato in ce karfi tana sa hauka basir kenan kuma yana sa abubuwa iri-iri daban-daban to shi wannan wato waje aka je na jin kunya shi kuma yana da irin basir din nan mai tsoro akwai mai bisilla duk basir ne yawa akwai basir din da kawai tsalle sai ka ji kai haka mai tsoro ko shi mai bisilla kenan shi ne mai bisilla to kai da aka zo na neman wannan budurwa sai aka kawo sa wancan saurayi da aka sai sai zo ce abinda ma mahaukaci ne yake ga yarinya ce mahaukaci ne to ta fi son wannan din wancan kuma iyaye suke so sai sun ɗora dole to kaga yarinya ta samu abin da za ta ce saboda ba a iya zama sai ce abin da ba a iya zama kuma mahaukaci ne yana zaune da zaki ga yana zabara an haukan ya kama shi to ba su ne shi kuma ya masa wannan karfin yana zaune sai ga zaune a haka in ana hira ba iya zauna correct in an tashi sai ga kuma zauna a haka ne in yi haka yake ji cewa kai baka iya zama ne ce to an kin san manyan masu iko ainihin saraki ne dole su ke ciki ina so ya ba su sai ana zaune da ya samu da ya zauna hakan nan Allah so da ya masa wannan duk sai ku yi miki sai an zauna ana cikin saboda baka aure ba sai ka ji cok a duburan mutum shikenan dalilin da ya kashe ta ka aure ba ta ce wallahi ma ku ci to kuma dama kai ka san ba su yawa abin da yake zama in ba a bari a aure Allah ya sauke